A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kuke gani a yanzu, za mu koya muku yadda ake hada wato fitulu kwaikwai masu kawata wato wajen kasuwanci ko kuma wajen kamar walima ko fati. To wannan za mu nuna muku wannan kwai ta hanyar amfani da batir ɗin kwamfuta kamar yadda kuke gani, ko kuma wato caza ta waya. To a nan dai za mu fara nuna muku ta yadda ake kunna shi ta wannan hanyar batir ɗin kwamfuta. Sannan wannan kwai kamar yadda kuke gani, idan aka wannan ɗinsa aka kunna shi yana haska ko sai isa waje mai kyau kamar yadda za ku gani. Yanzu zan fara gwada ku gani, in gan shi gashi ina zan sa ku gani. To kamar yadda kuke gani gashi yana wato walwala, bara rufe ku gani, kun gani. To wannan shine kwai wanda ake hada shi ta hanyar wannan batir na kwamfuta kamar yadda kuke gani gashi, kamar yadda kuke gani. To wannan shine kwai wanda ake hada shi ta hanyar wato batir ɗin kwamfuta. Kuma wannan kwai yakan kawata waje, musamman wajen kasuwanci ko kuma wajen walima ko fati. Sannan ga mai so a koya masa yadda ake hada wannan kwai, zai iya kirawo wato wannan, zai iya kirawo ga mai so da yake so a hada masa ko kuma a koya masa yadda ake hadawa, zai iya kira wato wannan lambar waya. Ita ce ta 0808801217. ita ce yanzu zan nuna muku ita. Wacce ce ga ta a rubuce, zan nuna muku ita ga ta nan. Lambar wayar da za a kirawo ita ce wannan lambar wayar da za a kirawo ga mai so ya koya ko kuma ya siya. Zai iya kira wannan lambar da nake nuna muku. Ita za a kira ta ga ta nan 080787801217. to wannan shine advertising board da wannan ba advertising board ba, abu da yake kawata waje kasuwanci da sauransu dai. Da fatan mai kallo ko mai sha'awa zai subscribing ko kuma ya kira wato wannan lambar waya.